ɗan kasuwa wanda yake so ya yi nasara a cikin kasuwancinsa shine wanda yake girmama kwastomomin shi. Ɗan kasuwar da yake so ya yi nasara, abu na farko wanda yake fara kula da shi kenan. Ka girmama mutanen da za su so su sai kayanka. Kai ne daga lokacin da mutane suka zo za su sai kayanka, za ka haɗe fuska wuri guda ka takure ta, baka ma sakan ma mutanen da za su sai kayanka fuska ba, balle ku samu damar da za ku yin ciniki domin har su sai kayanka su zai da shi. Amma idan ka saka musu fuska, kana fara'a, kana kwatanta musu cewa wanga abu ga yadda yake, ga amfanin shi, kaza yake, wannan za su ji daɗin shi sosai. Kuma idan har ka saka musu fuska, ka ba su dama ne na cewa kai kana buɗe da dukkanin wasu tambayoyi da za su yi maka akan kayan da kake saidawa. Babban ɗan kasuwa wanda yake so ya yi nasara ya kamata ya kula da wannan sosai.